Sabulu zan je in siya zan yi wanke-wanke. Ka shigo mana, ko tsoro na kake Malam Adam? Wace ce? Kuma ya sunanki? Yaya dai? Naga kana kallo na kamar kaga wani abin tsoro. Kamar baka gane ni ba. Ko kaɗan ba haka bane. Ke ɗin ne ya kamata a baki lambar yabo. Bangaren iya ba saja. Idan fa ka ji an ce za a ba mutum lambar yabo, to ba ƙaramin matsayi mai girma ya taka ba. Kenan ni ma na yi abin da za a bani lambar yabo? A'a, ko kaɗan. Ba haka bane gaskiya. To me sa ka zaɓi ni? Ba yabanki ne ba. Ina kambama girman yadda kika birkita dukkan lissafi na ne. Allah ya sa baki manta yadda muka haɗu ba ko?